To sannan ku da kokari abokanan aiki za mu dora daga inda muka tsaya. Idan ban manta ba a shirin da ya gabata mun tsaya inda yace baya zuwa gidansu kuma gashi aka zo aka gane yana zuwa ba su ɗaya ba su biyu ba. To ya aka kika tankare shi da magana da kika ji? Assalamu alaikum. Yawa to lokacin ni ban gamsu ba saboda ni gaskiya lokacin yawanci ina yarda da duk abin da yake gaya min. To shi kuma a baya ko in ce a zuciyar shi ba haka bane. Abin da yake bakin shi daban, abin da yake zuciyar shi daban. To lokacin da na gano haka sai nake gaya mai sai ce ai ina bai je ba haka bane kaza sai na rabu da shi. To ana haka mahaifiyar shi sai ta ji labari an ce ya zo Kano. According to him kenan shi yanda yake gaya mun. To sai ta je ta sami yayana, ta san gun aikin yayana, sai ta je ta same shi sai take ce masa da yake ta zo zuwa na ɗaya ta zo zuwa na biyu shi ma yayana an ce mai wai an ce ba a so iyayen shi su san ya da Kano. To sai ce wai wannan wani irin shirme ne, me yake faruwa, ya za a iya ce iyayen shi baya so su san yana Kano. To sai ran nan zuwa ta na biyu sai kawai sai ya kira waya gida sai ya musu kwatancen gidanmu ya ce a haɗa su da mutum a raka su har gidana. Shikenan sai suka zo aka kawai katsahan sai aka yi mun waya a gida aka ce ai ga mama nan a gida don haka ga ta nan za ta zo gidanmu. Hankali na ya tashi lokacin, na ce masa kaji ko na gaya maka cewa a gaya musu ya ce wai waye gaya musu. To lokacin duk yanda yake yi ban taba tunanin wai ba su sani ba. Mu bi ni da shi duk muka shiga ta wannan rudani haka, ni dai na rude na ce ka gani na gaya maka yanzu me haka ba komai su zo, ai ba zai rasa abin da zai gaya musu ba. Su zo shikenan ko ya zauna can sai ga sanan kanwata ta rako su. Sai da suka zo aka zauna ana ta magana to suna tana falo tana so tana gaya masa cewa me yasa yake haka zai zo Kano amma har ya ki gaya mata cewa yana Kano. To lokacin suke ta magana sai ya ce mai dinga faɗo abubuwan da suka mai kaza da kaza sun guje shi dan bai da shi kaza da kaza sai yanzu yake ta dai faɗo abubuwa sai dai daga ƙarshe ta ce to yayi haƙuri. Can suka yi na ce masa ya haƙuri, na ce mama kin ji abin da ya ce kuma in sun zo ka in gaya musu kaza ya ta dai faɗa ashe dubbobin kunya suke already yana zuwa gunsu ni ce da ake wa haka. Lokacin ni ma na ba mama haƙuri na ce ga kuma ya ce ka in gaya mata cewa na ce kar in je kawai in yi shiru. Sai ni kuma sai na bi da ta zo ni ma dai na babba ta haƙuri kaza da kaza aka ce zance ya wuce suka na tashi ne musu abinci suka ci abinci suka gama suka tafi. To lokacin kanwar shi ce za ta yi aure ta zo shine suka bibiye shi suka wai gaya masa. To wai zai mata wani ko zai siya mata me lokacin. To sai ya ce min to suka gama abin da su suka tafi. Sai nake ce masa kaga yanzu dai mun ji kunya. Nayi kaga je yanzu kaga me rana haka kaza da kaza sai ya ce mu iya gwanda hakan wanda da suka gane cewa abin da aka mai bai ji daɗi ba ai gashi yanzu ta bibiye shi uwar shi kenan ta zo ta bashi haƙuri. Sai na ce masa kai wani dai abin da me yake da suna al'ada dai kowa da irin tashi dai muka je wuce wannan waje. To ina ci gaba da aikin salon ɗina sai ya ce mini ai dai yanda za a yi kan na gaya wa iyayen shi cewa hadda ya bani gudunmawa akan salon. Kawai in ce yayana ne ya min komai da kuma kuɗi na. Sai na ce masa to na ce me yasa ya ce zai iya zama abin magana kaza da kaza. Sai na ce masa to shikenan. To da na je suka zo suka ga salon waya min nake har akwai wata matar kanin shi muna chatin da ita haka take tambaya ta ga guye kyau kaza. Na ce yayana ne ya min tunda haka yace in faɗa su ma dangin su can. Na ce yayana ne duka ya mini suka ce yayi kyau yayi komai. Yayana ya kawo min generator lokacin tun lokacin wajen 70 da wani abu ne ya kawo min na ci gaba dai. To tun da ya ga ina wannan salon to in ya harba ya tafi kuɗin cefa ne ba zai ba mu ba sai ya ga dama da a ciki na dinga yi. Sai ya ce sai na ce masa sana'a fa ba zai yi haka ba za a dinga ganin ci gabanta ba a ce kullun a ciki za a yi komai. Sai ce min samu littafi in dinga rubuta duk bashin da nake bin shi da yake bi in ta rubutawa duk abin da na kashe in ta rubutawa zai bani. Shikenan na ce to komai in na je ma in ba a yi ciniki ba haka zan zo in dai gani nan dai in ta cakwakiyata tunda in ya tafi. To ran nan kawai a hankali ya canja. Kiran mu sai ya ga dama gaba ɗaya da ya canja. In na kira shi na ji shiru ne sai kira shi. Har yarinya ta fara ganewa babba sai ta ce min mama kaza da kaza baban mu baya kira yanzu mene da tana da wayo sai in ce mata ba komai aiki ne ya mai yawa.
to a hankali na kira shi in ya so ya dauka in ya so ya ki daga a hankali abu na gaba har raina ni ma ran na ya baci na mai waya nake cewa wai me yake faruwa in na mai wani abu ya gaya min sai in gyara sai ce ai zai zo in bari ya zo da ya so ya nake ce masa wai me yake faruwa kaza da kaza nake ce masa ya canja yana abubuwa duk da ba kullun dai abin naka nace gaba yake da dai me yake fa har yaran ka sun fara ganewa me na maka kun nema wani abu ka faɗa sai ce mun a shi ba abin na mai nace to ko dai wani auren ne ya tashi na san kai lokacin tijarar kake nan sai ce mini a'a shi ba wani aure da zai kaza da kaza nace to me na maka ba ko ba abin da na ma ba ko me kawai yanayin nace to Allah ya rufa asiri muka tafi a haka to kawai kwanan shi bayan yi wajen wata 2 lokacin hanne azumi ni kadai mai waya in ce yau azumi duk ga ladan da ake samu shi can shi kadai ba mata da ma a ce ta mata ce da shi kadai ya zo ya azumi a nan ya ce mu aiki yayi yawa in ya to mai ya ta daga yin haka to shikenan wannan sai ya zo wanda ya zo din nake tambaye shi me ya faru ya ce ba komai to sai kwanan shi 2 fa ya kai wajen wata 2 bai nan sai kwanan shi 2 kawai sai ya ce min zai tafi sai na ce zaka tafi lafiya sai ce mun ba komai aiki ne ya kamata ya tafi kaza da kaza sun ce to shikenan Allah ya kiyaye to tunda yayi wannan koma kwanan shi 2 yayi wannan komawar sai gaba ɗaya ma ya daina kiran mu a waya ya daina kiran mu sai ya ga dama tun ina haƙuri har raina ni ma ya ɓaci na ce wannan wani irin abu ne ni ma irin ne zu fushi na rabu da shi na ce ni ma na daina kiran shi in ya ga dama ya kira mu in ta haɗaka ta in na samu ciniki a salon mu ci abinci na ce ai ya san ya ajiye mu na ce wannan din nashi ya yawa kullun cikin bashi haƙuri nake in abu da laifin da nai da wanda ba ni nayi ba in dai na ga yana fushi zan kuma ba ki yin laifi to wani laifi ai ina ma tambaye shi sai in ce in wani abin na mai ya gaya min to in ma wani abin ne wani abin da ake ji ya faɗa ba wani abin bane ko za iya ko kuma ki ji ya ce ba komai tunda ba komai din kawai dai lokaci ne yayi na canjawar shi sai ni ma lokacin sai ne fushi na rabu da shi na ce abin yayi yawa na ce kullun cikin bibiyar shi nake mene mai test mai mene na rabu da shi ni ma na share shi na ci gaba da harka ta in je in zo in wannan din yara ya daina kiran mu kai na gade ni ce zan cutu abin ya fara damuna na dinga rama kowa ya ce min me ya faru in ce masa in ce kawai aikin salon ne kaza da kaza in ce a gida ma me ya faru sai ba ma kike wani in ce shayarwa ce ga salon to kawai na tafi haka abin ya ishe ni yau zai canja gobe zai canja ba abin ya ishe ni naga ba zan iya jurewa ba sai na kira yayan shi lokacin yayan shi ma baya nan kasar sai na kirawo shi na ce muka gaisa na ce masa kaji abin da yake faruwa na ce masa ni gaba ɗaya ya canja amma ni na tambaye shi na mai laifi ya ce ban mai laifi ba me ya faru ya ce bai koma ba sai ce min wancan nagode tun da kuke yau shekarar ku 12 da aure baki taba kawo min ƙara ko wani abu ba na ji daɗi Allah ya miki albarka na ce ba ku in ji yayan shi sai na ce daman da yake shi ya mai walici ake cewa ko shi ya masa saboda kin ga iyayen ba musulmai bane ba to sai ce min ya gode sosai kuma ya ji daɗi na ce ba komai na ce ni na yi iya ƙoƙari na saboda ni in ga ban kai ga na kai ƙara ba amma gaskiya na kasa shi sa na sako shi ya shiga cikin lamarin sai ce to in yi haƙuri zai kira shi sai ya kira shi a waya ya ce me yake faruwa to can dai ban san me suka ce ba amma shi yayin shi sai ce min ya kira shi amma ya ce ba komai in yi haƙuri zai kira ni sai na ce to ina dan jira saboda ni lokacin na ce gaskiya ba zan ƙara kiran shi saboda na kira ya ki ɗagawa kuma ban san me na mai ba na mai text ya ki ɗagawa sai ni ma na share shi to washe gari bai kira ba sai ya kira ni again yayin ya ce ya kira ki sai na ce gaskiya bai kira ba sai ce to abin da za a yi a matsayin ki na mace ki yi haƙuri ki masa kaman text haka na haƙuri ko na ce ai na masa sai ce ki yi haƙuri ki daɗai tunda ni na mai magana ya ƙi ji ya ce ki yi haƙuri ki daɗai sai na ce masa to sai na yi masa text bai min reply ba sai na gaya mai na ce na mai text bai min reply ba sai ce to ki kira shi na ce ai in na kira baya ɗaga sai ce ki yi haƙuri kira shi sai na kira shi to ranar ina kiran shi sai ya ɗaga waya da ya ɗaga wayar gashi nan zai amsa ba irin na manyan alhazawan nan sai na ce masa wai me yake faruwa ne sai ce mani ba komai sai na ce masa ya ba komai yau kwana nawa baya kiran mu baya kaza da kaza sai ce min ba komai sai na ce masa to ni in ma wani abu na ma dan Allah dan Annabi kai haƙuri muna buƙatar ka shi gida shiru haka na daidai mai dai maganganu sai ce min wani haƙuri ai ya ƙare sai na rasa gane me yake nufi sai na ce ban gane haƙuri ya ƙare sai kashe waya daga wannan ai haƙuri ya ƙare
to sai na koma sai na kira yayan shi nace kaji yanda muka to ni ban gane abin da yake nufi ba gaskiya sai ce to rabu da shi kan ƙara kiran shi sai kira ya ce to kai ka ba iyali yaushe zaka da ya ce zai dawo lokacin gab da sallah kawai ba ya ce min zai da rana kaza lokacin duk da halin da muke ciki hakan bai hana ni nayi mai abin da na saba ba ne girke-girke ne gyare-gyare dai da zaka yi sai nayi to sai ce mun ma ba zai samu dawa ranar ba sai na ce ba komai sai yaushe ce in zai zo zai gaya to kawai wanda ban shirya ba ya ce gashi na haka bai kasa ba na tashi na gyare-gyaren duk da na san zan yi da in zai dawo duk da yana fushin na ƙara yi sai ya iso da ya zo ran da ya iso din da gab da yamma likif haka gab da magariba sai ya zo yara duk suna ta murna to dama ya saba in zai dan zo zai to da ya tsara ba haka ta can ya kawo mana to ranar ba abin da ya zo da shi har yara suna baka ka mana komai baka mai ya ce wai ba kuɗi to tun daga lokacin na kalle shi na ce na rabu da shi na kamai komai da na yi masa ya zauna ya ci na kai mai ruwan wanka bayan ya gama cin abinci na ce masa ko zai fara yin wankan ya ce a yunwa yake ji ya ci abincin shi ya ƙoshi ya ce min to zai wanka na je na haɗa mai ruwan wanka ya je wanka to da ya fito daga wankan nan irin ka da ruwa a jikinka haka yana ɗan karkaɗewa yana ɗan gogewa da shawu sai ce mini in zo za mu magana sai na ce masa to sai na zo na zauna yana zaune to yana irin goge ruwan jikin shi abinda bana mantawa yana irin watsa min ruwan gemun shi irin a wulakancan nan sai nake jin shi nake cewa ya ce yana da magana sai ce mini magana biyu yake so ya mini sai na ce masa to ina jin shi sai ce mini gobe za mu tashi daga nan gida sai na ce masa za mu tashi kuma ce da mun ai kuɗin mu ya ƙare saura bai fi wata ɗaya ba kuma sun fara damun shi kaza da kaza shi yana dai magana irin yadda kika san daman ta sama haka na san shi ko ya manta tare muke unguwa ɗaya yana magana dai kawai ne shi ina kallon shi yana watsa min ruwan gemun shi a fuskata sai na ce masa ai ma ya bari ai in faɗa a gida cewa za mu tashi a zuwa ɗan taya na haɗa kaya sai ce ina in muka tashin saji sai ce masa to ai kai ma baka huta ba daga zuwan dawar ka yau gobe a tashi fa ba wasa ba haɗa kaya ko ma me kan gobe zai huta shi dai gobe za mu tashi yanda ya ce kenan ba shawara ta yake nema wani gidan dai hayan dai still shi nan ya mai lungu ya mai ciki nace haya ci tunda nan gashi na ina dan sana'a ta anan ka yi haƙuri mu cire ce ina ba wai shawara ta ai yake nema ba umarni ne na ce to shikenan to yan gida fa in muka tashin saji na ce to shikenan na biyun fa sai ce min na biyun daman ba wani abu bane na yi aure sai na ce masa ka yi aure ko za ka yi aure wallahi na yi aure irin yana faɗa yana watsa min ruwan gemun shi a fuskata ruwan shi yawa ne da shi da bai kare ba da yake yana da gemu ruwa ya tabi inda ai yayi ne saboda daman wulakanci irin yana yi yana watsa min ruwa wanda abin ya mun ba zai kafe ba yana watsa mini yana irin karkadewa yana gaya min sai na ce za ka yi aure ko ka yi aure sai ce min ya yi aure sai na ce masa to daman duk sharan fagen wulakancin kenan na ce ai wannan da kake yi kai a cikin maza ma ba bai kamata ka dinga haka ba yau da a ce na maka wani gagarumin rashin mutunci shine zaka saka min da duk wannan abin da kake yi wallahi duk abin da nake gaya miki tsakani na da Allah nake faɗa kin san wasu ana cewa ba a jin ta mazan ba a jin ta maza ba wani mai da gishiri ai ya san da shi nake in dai yana ji to zai iya zuwa shi ma ya faɗi sharhin shi sannan ga duk wanda ya sanni tun daga inda muka zauna ina yarinya har zuwa rabuwan mu babu wanda bai san labarin mu ba kuma wanda bai san abin da zai faru ba to da wanda ya sani ya gane ni zai iya yin sharhi zai iya yin magana akai so ana haka sai na ce masa za ka yi aure ko kuma ka yi aure sai ce mu wala ya yi aure kaza da kaza na ce masa duk shi wannan din wulakanci kenan da kake mana ni da yara gaba ɗaya ka fita hanyar mu sai ce min koma me zan ce in ce shi yanzu ba wannan ne a gaban shi ba dan Allah ka in dame shi yanzu ga abin da yake faɗa in ma na tada hankali na abin irin dai na kalle shi na ga ƙarshen wulakancin da yake min kamar wata kashi a gaban shi sai kawai sai na ga ya fara irin magana sama sai na tashi tsam sai na fita na ban mai gida sai lokacin sai na taho gida da na taho gida
sai na da yake akwai wata kanwata kusa da ni to lokacin sai na shiga sai ta ce min a yanzu aka ce da yake abin da na dan yi sanda zai dawo sai na aika mata da shi sai ta ce an cewa na ya dawo sai na ce wallahi ya dawo yanzu ma gida za ni me ya faru na ce mata ba komai me ya faru ta ga dai alama na ce mata ba komai sai ta ce a gida kuma ta cikin ce yanzu ya dawo na ce mata ina zuwa sai na tafi gida ina ta zuwa gida to lokacin na aiki yaran su karaman na ci su zo su kawo mata abu so sai muka yi saɓani sun bi wata hanya ita kuma babban na aiki ta karɓo min waya ta abun caji to na taho sai muka haɗu da ita babba su kuma su biyun sun canja hanya ban haɗu da su ba shi kuma ƙarami yana bayana to sai da na zo sai ta ganni ita babba ita ce umma ina zaki sai na ce mata gida za ni zan bi ki sai na ce to mu tafi sai na kama hannunta sai na taho gidanmu ina zuwa gidanmu sai da nisa a daidaita sau na hau na tafi da akwai tazara sai na hau sai na je ina zuwa gida sai umma mata take cewa lafiya me ya faru sai na zauna sai nake ta gaggaya mata gashi sai ta ce min to dan zai yi aure dan yayi aure kai shine abin daga hankali sai ce mata ba wannan bane sai na dinga gayo musu abin da duk ya faru da basu sani ba ta shiru ta ce to me yasa komai in yana faruwa ba za ki zo ki gaya mana ba sai na ce ai ina ga kaman yanzu mun kai munzalin da zan iya yi wa kannina ma fada kuma ina ga kaman wani abun ba komai ne in ya faru da kai sai ka zo ka faɗa kowa ya ji ba ya kamata sai ya gagare ka na ce yanzu ma abin da ya kani wulakancin ne yawa kunji abin da ya ci suka ce to bari za a kira shi mu zo shi mu ji ta bakin shi ba zai yi a ji ta bakin ki ba ke kadai ba sai na ce to shikenan ina zaune sai gashi nan can an jima da abokin shi sun zo sai da suka zo tun a waje sai yake samu wannan yaya nawa abokin shi tun na da suka yi wannan gwagwarmaya sai ke gaya mai wani fa nayi aure sai ce to Allah ya sanya alheri kaza da kaza sai da ya shigo gida sai ke cewa ni yanda wani yake min magana di ya canja sai dinga magana kamar irin ma ba a saba ba ko ba a san shi ba sai maman mu ta ce to Allah dai masani yanzu ma kaji abin da yake faruwa sai ce to Allah ya fa asiri to bari a ce ya shigo sai ya fita ya je ce ya shigo shi da abokin shin nan aka zo ana magana sai aka ce to me yake faruwa aka tambaye shi ya faɗo aka ce faɗo sai ma ya gagara magana kai magana sai ce kaza da kaza to da ya tashi sai yake faɗo wannan laifuka tun na baya da muka yi wannan da koro ne da yayi in kika tuno lokacin da ya zo ba an tambaye shi ba ya kasa magana sai ki cewa ai ga laifin nan da na zo na kira shi yana tsaye da abokin shi sannan kuma na baya sai ni kuma sai aka ce to ai tun lokacin baka faɗa ba sai nace to ai wannan abin da ya faru baya ne wanda ya faru yanzu na maka ake tambaya ya dai kasa cewa kuma aboki ya ce malam ba kada magana ne ya dai gagara magana aka ce ni kuma in faɗa lokacin na dinga faɗo komai da yake mini da ya faru mama mu tace duk ke ba da yayana ke dai yana miki haka kika ki faɗa nace to dai shine abin da yake faruwa aka haɗi aka ce to ki yi haƙuri ki tashi ki bi shi kuma lokacin sai na sa kuka nace gaskiya a banni in huta abin da yake min yawa aboki ya ce gaskiya shi ma ya goyi da baya bai kamata yanzu ina cikin wannan hali sannan gashi shi ba shi da takamaiman abin da nake masa a banni in yi haƙuri goben na koma tunda dai zuciyata babu daɗi sai ce mun sai aka ce to shikenan magana ma ba a gama ta ba dare yayi aka ce to gobe ya dawo da safe yayi haƙuri yanzu ya je gida tunda gashi na sa kuka na ce a banni ba zan koma yanzu ba sai abokin ya ce yayi iyaye na har sun ce ba wani in tashi in bi mijina mu tafi sai abokin ya ce shi yana da shawara bai kamata a banni in tafi yanzu ba a banni goben da safe in dan dada hucewa sai aka ce to shikenan sai ce to shikenan a bari gobe da safen to mu ma sauraro bari mu bari sai nan gaba ma ƙara ɗorawa a shiri na gaba za ku ji mu za mu ci gaba baby nice nake cewa gare ku abokanan aiki